إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يذلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله أما بعد إخواني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأخن شكوني نيني خاكا دن روو دن وآل سبحانه وتعالى آل نياغن إلى دولة من تنده أحبتي في الله أوجك ندو درسنا أي بلوغ المرام لنكينو أتاقي نيرون دينا باب المياه دي أوجر السمك والجراد إذا مات في ماء فإنه لا ينجس Niha Ado adabura ihin ligararrakan na Kenta ji ke so ne. Mu’allif, rahimahullah, ada hadisun poturi ne a ti’o Ibn Umara na hadisun lagabakka Ibn Umara maka, radia allaahu canhumaa aallaganadungi baka ihillima kha adahaba umar ibnu اlkhataab qaala ibnu cumarati qala rasulu اllahi sala اllahu alyhi wasalam ati alla khayfaarenti allaganna khayfaarentaallantiga anakisii أحلت لنا إذا جند مَيْتَتَانَ هو هره اللي ودمان أدو مني أدو هره اللي. أحلت مبني على ما لم يسمى فاعله مَيْتَتَانَ ودمان ناعبا فاعل كم قال فارنت عليه الصلاة والسلام فعم الميتتان أما فوفركه اللي فالجراد كن بولنياي والحوت أدنيخي وأما الدمان أما هركوه اللي فالطحال كن والكبد أدبتي akhrajahu axmad imam axmad bnxambal ashaibani almarwazi raximahu llah anda hadiseke bagandi wa bnu maajah a ibnu maajah wa fiih mualifnda koroye da bare ate awa hadiseke dacafun lampuye ihanikehaeegaetannda digangae kaa awagel digamukuyognigni kebeya Keni nanti ke daif, marfou, sahih, nanti na ti ke yake zàrìf, marfu, sahi, mawukofu? Na ti na hadis yake wurgikata, haifarin Alayhi Salatu Wasallam, honici mai honici, kella hadis yake waniya mara waniya na Amma na hadis yake yin hadis mawukofin yayi, na ti asiginten na ibu na umara kama E kella ke mana hadisake su hantin ya ne, walakin laakin ikuwa ke hadisake gananya mawukofin a otuwa kun na yanayi nanti ti mani nan ti lahohokun murraf, nan ti mani nan ti wurgiyar ke a doma da domani. Warni sahabin ganato ohi lalana, walla hurri ma’alai na masalan sahabin ganati. Ida gandu oda da walla i haramin kamma ma ke diga inanti mani sahaba ke mana makokoci idiyar. Balke ni ho ta ya baka manin bakakha yi farin Salatu wa wassalaam. Muhaddis Muhammad Dinu Albani rahimahullah. Akin da jazmin da bari sahihul jami'un na ati da mana ta hadisa ke a ta hadisa a kesa hantin yane. Al’uhim, ikuwa ne, wani tunantake hadis haifarin a Al’isra’il, a haikina kharangundi no harangundi harangundi muku Kenga ni kebe ikwani ne salatu wa salam a digame ya wuta na kahume mai yi, kemfalle a yi alladdigamake raga na na manina fatan panci. Wali zafarin da digamake kahume mai lana maitatan. Falenti Farin ti idaho huru hilli daga ndi odar Ken fallo ku hillifarin di fatanfanci a raihe, Salaat-ul-salaam? Ken fallo horoko ha hillifarin yin lamanin farin yin li fatanfanci ne? furu kofofurufin ligani kebe kini manikin ni burin ya aru mana arun ya kai? Burin ikhwari ikun An gani nyalin tunkita a isannin ya ne, an gana yi ihurenka kita imani isannin ya ne, izan burin don yakan a ihiliso mana ihiliso yige ne. Kembali amma daga wa’amman amma ma amma hore, kuhu ikwani nga aigayin mana aigayin kabantin Walakin awahini <laughs> owa, kana hille lagana <laughs> wa kare khanunan baka hore yiga kyan mani ani ne a tihar kyan ne ne ado adu alkabidu kendo mana mani kendo butte. Ikhwanin ana tunanti muallif Rahimahullah Adaki hadisi hadisari ina hekwara ga Kenga ni kebe ya, ada hadisi ke liti babul miyar na kuyoi nanti ti nga nga bule nga igana kara jin nukundi ji ke sananya ne a wajen anna an mani annan cana kunda bari ta yi it hutu kebe gaire iti digame mana gani kebe iti kenni fofon funfun dambin ne gabire ne mana gabire ni jin nukundi ita ken gama ne idan ikuwa ni fofo su damini, kan ga bere ni jin nuhun ya, gili ya shanya, aron ya shanta na, "Ken gana kara jin nuhun di, ikuwa ni ji ke sanin yana, wajen ma'an nan cana kun da bari ta yi?" Izan burewa kana na yan alhalaye, "A hagana kara jin nuhun di, an tuwa na nan yanayin nanti ji ke sanin Intoutna, minna narito babu Kempa A ke hadisa kan langunta hotuna, kelli to da min na narita babul mai yahun de. muallif Rahimahullah, ayi la hadisa na fotun rini, nanti azzubab la te ma waqa fihi min ma'in aw -gayrihi. nanti suyanne anta honco bindini agaro keɓe no xondi gelli jinga walla jintana an abi huraira na hadice allaga bakka abi hurairata maxa radiyallahu anhu allanga nanɗonge bakka abi hurairata maxa a ta da abu hurayra ta rasulullahi sallallahu aleyhi wasallam a ta yi allaha haifarin ti tallanti ga anaki siyi izawaƙa siyanin ganaro fi sharabi ahadi kuma hadu bani birnin hundi. falle yana su ta siyan Sun malyanzu a rahusa ga Kyamfala, ana tsayan nake bosi baka maniminu ho kina hundi, maninci ga haifarin Alayhi Salatu was-Salam a ga ta ana tsayan nake tunnin da ji kina hundi. Kyamfala ana bosi baka ji kina hundi farin tifa’in na fi’ar hadija na haihi, a ti wurni a wasu yannin kamfa kuhin watte. wa fila'ahari a wa kamfe ba na ke shifa an agani mani saha agani jara da sa hankawamana a kamfe ahrajahu na bukhari a haraja hulbukhari bukharin wa abu dawud wada abu dawud wa abu dawud kenda kina ji da iriyawa yadda wa inahu 90 hin canin Yataƙi a wahannin nido tanga bijana hihi lazi, ta akan aka da watta fi hida wata mani watangayi. ya roga na haini da haifarin Alayhis Salaat was salam. a makonanti wata ke ana ba, walla anaman walla ana kara ta yi da Alayhis Salaat was Salaam. allahuma magante tewa nanti nan ti tuwanin yagunan da bari hasu yin ke ganaani shan nemini hondi, a wa ni duta ga kamfe a gani kamfe noge ke diga ganasa hasu a wakwai nanti nan mani watakena kamfe noge ke hai. almuhim ihuwa wana wani ke hadis xe fareng alaihisaltu wasalam ahae kena kammana xini yogonaaɗagana cum fatam odanga o ona xa qoolega no kempigani keɓe ya ani mini hoganana am maha suyanne nganaro ano ƙon ne faleinte fal yagmisuhu ate anna mane anna suanneke amma ke ñamarieɓe gayre keni mani ñamari nde onata naga keni min babel irshade keni guelli kandae ñamari ndeai karta hokeɓe anna hangayi mais kemanan petinanti farenta naga kai kai kayi kai force ñana an kam ma anna mane anna tunnindano honde anna bagande an na ñillamin de jako kama la farenma ñamarike alayhisalatu wassalam walakin fare ngaran kannda karta kebe keɓe nanñamari kenga kenni mani ani soyanne nganaro mani ani min hon no hondi an na soyanneke mani doru xoto an na sanneke tunni di mini hooke no hondi hoorawaytini sellaganani nganata min xooke mini xa onata hare annganana an nganta minya a tunni ndi mana a tunni di jimana min hooke no xondi mani cigi Oga te anna tunni min hoke no hone na sababu watenga kara kebe yi selekeng selekeng ate min hoke no hondi ame do khara anke ngana min hoke jo khoa ayo go anga nyine wateke wato ko mala min holle ke no hondi selanga na ile min hota na utna kello ke min holle yasu na wateke to ha anna tunan tamma kisima makisi wateke walakin selle anga na tunnindi ano hondi saha ke awa ke mane awa ke dengine ya izan kella ka ganan kano anna min hoke mini anga mahala min anga na min hoke jo ho ananya sababun ke ananya watten ta khamani watten ta khamini holle ke no hondi amma khayfarin alayhi salatu wassalam aga fil akhir shifa'un

Allahu A'alam Hadisa ke zahirun ƙarawa wa nan nanti nan saha ke ga siyan ke kara banin an gana tunnin da jike nan yi lissuwan ne ke, ke bagan dini nan ti hare an gana kimminu homi ne a mana wutu raunya na sababa gama na gasa hankali nan. Hadisa kira raunya rai kimana wuto. Al-Muhim, warni farenti summal malayan sa husa a ƙaƙƙen an na mana a nasuwanne ke bosi mana ana bosi baka mana animini hokai Ikhwani yare farin gato da wa salatu wassalam ya ga misu hu aka mana mana ana ke tunin dai yare kundu jike ya jin mulen ba walla anya yana jinta ba yi ba an ke na mana walakin horarwacin noda yalowa honya ta tana hagana kusurannin ku a ganaye a aga, aga toron kinyanin lawa lawaka ba onati am ni toronun to oda. iti dabanin nga ido honyatu nga iti wata mani nini nga mani wata hannun katatta hannun hilli honi wani ikuwa la kun alhalan ga nika kenne mani manewar toronun da nyada dabar ne a ganaro jindi yere angga karni natunninɗe worne anga makkarni natunniɗe amedou a wa tora yogo mana a wa tora yogo kiñananga masalan ñantoni walla humɓebega kooy gaja gajan nga o haramoxone gaja ganko nga agani muderinko e kunnati gajannangamani yiƴe masalan gaja walla yine kusumani kusu kari nagamani awa gemme walla wulli t Wala khise, kise ka honi nati mane ne idan kusu mani a wajen anna an na kusu raga an ne domani war ni kuni man kuni turon danon ken mane keni fofana amma an mafufin lani yanke bai kowa ni honey wani kuna an hanyoyi na kumfeti man kumfeti turon danoyi amma maku be ni haga hiti turon danoyi hawa fofanan ganake kebe honi wononga in ni shari'a ndoka ban antona maha ona maha Izan idan shari'an doka ban antona maha kubeni kare undur hoto ikhwano on Allah baka, baka kunkali ndenga. bakka amma foni wononga nga shari'an kuru bakama ne bakka ikali den khibari bi ma'ana shari'an munya mari nan kali shari'a moka baka khali nan tonan maha mana ona mahi kali idan edan keraxa titi kumbe ni sari'a ngakuru geli karin nen kibarey iganan toro allah wey karni selligamantoro ha haɗan ta xa taginangama ne ange karni walakin ikhwani iquane hora waitinoda nanti ke hadisa be gere mani haani muallife nga rahimahullah agata ke hadicariti babul miyahundi wanati muallif nda keriti ere aninna koyoyin nanti fo hore juurinte ganta bakkai agana kara nalo jindi nanti jike mani jike se nyane imma kenya suyanne nya iba walla anya hunyu miso hore gan bakia idan ku gana karana nallo mani jinno hondi antwa hunna nyangai nanti mani nanti jike mani jike nyane kemfa limu muallif rahimahullah Allah a hadisa tuna kempu lannin na oda ma kuti tu'o da makuta aminal haifawa mayyitun ati fokebe kengana ku ti gili hongalin ga kuti baka hongalin taƙa ke kutu hukuntani manikin najiban jiba nyai. Izan Kenya ni muallif rahimahullah ada hadis yang putul ini ina ke kita laga ina banggan di oda Atu oda nga an abi waqidi laisi na hadis bakka laga baka abi waqidi laisi maka Ke abi waqidi laisi radiyallahu anhu Tuwana nanti akenga abangeti mana abangeti itu hura Ida su ku gelle a tukun <imitation> a Honiti Mani halis ni Haris Bin Auf, Imam Tirmizi Rahimahullah, ake da nabari da to na ni mana a Haris Bin Auf. honiti Nanti asilama sala hane iti a Badri gajangenga. honi nanti a silamahu makamaka wasayen cinan walla wahatin ke makka makamaka wasayen gatin ga mani a ga silamahu ke abu ka al-laysi iwa ja ta nigili madina dunkonin ya yi a fati kendan yin hijiriya a da sino manimisi su إذا أبي واقد ليس رضي الله عنه قال أتي قال النبي صلى الله عليه وسلم أتي ألا خيفارين تي ألا جنتي تي غندم كما أنا كسي ما قطع من البحيمة فالنت عليه الصلاة والسلام ati fo keɓega kuti minalbahimati guellimani guelli kara hommume nga wahiya na hommumake toho hayyatun fa huwa fahuwa fo keɓe ga kuti bakka hommumake mayyitun kempo kutunteni mana kempo kutunteni hurenya bimana kempo kutunteni jiba yayi أخرجه أبو داود أبو داود عند حديث كبعن والترمذي أو الترمذي وحسنه على حديث كتحسين واللفظ له حديث كوني مخنا قال أنا أنا إمام الترمذي هذا إخواني كهدي سبب من سبب حديث كدا. أبي واقد ليس قال أكنت قادم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة ati heyfateg alayhi salatu wassalam ati ariminna ali madina wa hum kendañ i kunnga yajubuna asnimata alcibli wa yakta'uuna aliyati alganami kendañi iñimani ñana iñi ñogome kejun ngol langana igamani iga kuttu ewa yillene tammison halla ka mollagana igamani iga kuttu bakkay igan masalan sereɓe ganañeta akamanga tim pammingayi mais arantai ni ina tammise muma keraa ina kari ana houtuman ana hotu anakutuman ana kutu hallan kambondi igan kempale ka faren ndattundiyan nanti fo ke kenga kuti gelli hom mumenga farenti kempo pokutunteɓe ga koti bakkayna hom mumeke toho angalinte ñani kem pokutunte kennimani kenni jiba yi nmernk walakin ihuwa ne iti owa mani owa hinidan tanto bakai masalan iti fa’aratun miski baka iti keman, iti kenta iti, kebe baka bakarazan na itike mani itike takanta iti hillanin wani kebe a tarida a ni mana a masalan ogana, walampoi, kahanga, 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 kempa, le, walampo, kege, oga na ware da wallampoyi ka hanga ke maka ka hanga ga oga ware katai din ke da wuto ana hannun kutu kena kutu baka doken kena na kutu idan iti ke karin kundi iti dake mana keta kanta di walakini nanti wana tunanti alhala ke wata hannun katta ta hannun suki masalan hoyoga kem kempo

a ga na karati i duya ogamakari jiba ñaani walla angalinten ñaaganai oga na xukutu bakkay naatuxoaga ngalinta xue fokeɓegati bk k jiaaay knakne foofna filaninganike ɓe quwaani oyogo wano kenga a ngalin ten cennen ñaani a birantenga xar ogana xukutu bakkay knan onne aay malubee ganaxexega ngalin tencennen ni ogana oxo cut ba kay xa xari naatuxaaga ngalinta xunde ogan xar ke xa cut bakay ken xamn ken xa senneñani ñaxenna ke moxa burengana ken kiitay ama iqane xo yogowano kennga a ngalin te nga a suɓin te ñaani xogana coti bakay naatuxo ngalintaxunde ken xa ken keneman kenne xari ngija ñaay walakin iquane oxorowaytinoda mani xaani muallipf rahimahullah A garakki hadisi Rito daga babul Babulmiya. Wana cikin mu’allifin rahimahullah a babul riti Babulmiya hundu na koyo nan ti nan ti, ko ganani ni nan ni, foke be ga kuti bakkai na to an gani teso tesobin gana jindi. i xuane o towaxunna ñagay nanti setli agana jikinoonu ku sikiɗu baanu mbeyilata jikenuman jikkene o sobinten ñaaye walla ho keɓe ganañi masalan an galin tengnga sobinten ñaani hogana coti bakka axaɗa sobinten ñaani isan foogana koti bakka kennga aganaro jinde agana jikinoonu ku sikiɗo baano mbeyila o tuwa xunnaa nanti kenjinman kenjin sobinten ñaay onala to bakkay amma i quanee o keɓe ganani An galin tenga a sannen ya ni hakan hakutu bakai hakatan a bira tunani hakutu keka kama a sannen ya ni idan kengala har jin har a gana kusa keda ba ni a gama jike tohon bosai wato a kunna a gani jike mani jike a sannen ya ni wani da muhalli farahimu Allah a ganake hadisi litiere babu miya a gani hadisi lagare da ina ke fa'ida kallon tuntun tuna koyoyi. izan ikwana kwa ni hadisa lagarin algin babul ya in sha Allah ta haldar surin ta Allah ya gana subhana hota futun tun dubini ga dokita Allah gan na maha wa sufahana kallawa ahimabi hamdi ilaha illa an kwatu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu